daure rike mini ƙauna Fatima autar mata. Daure ki rike min ƙauna Fatima ke ce autar mata, ko ina yabanki Allah ya bani ke. Kice na saka a cikin rai Fatima autar mata, tuna da batunki muhimmai hankali na zai kwanta. Akan so kira ni da jarmai ko da waye zan fafata. A so mun samu makamai kyala batun yan suka, ko da yawan baitoci za mu kore yan gulma. Dukkanin baituka na ke zanyuwa Fatima, lokacin kishi ke kadai kika bar ruwa Fatima, mai zai ana kore